ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، الحمد لله wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, yau ranar alhamis, ranar 27 ga watan zulka'ada bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1442, wanda yake daidai da ranar 1 ga watan 7 shekara ta 2021. A cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara karatun wannan littafi na hadal habib na al'imam Jabir al-Jazairi, wanda yake magana akan tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da ake ɗauka daga kowace gaba daga cikin gaɓoɓin wannan tarihi mai ƙamshi, mai armashi, mai cike da darussa da wa'azuzzuka da abun kula. Alhamdulillah, a cibiyar Sani Dauda Foundation, wanda garkuwan Zazzau babba Alhaji Dr. Sani Dauda yake ko ya kafa ta domin ayyukan alkhairi, wannan mu'assasa, wannan cibiya ita ce ta ɗauki nauyin wannan darasi domin a kawo wa al'umman musulmi domin su amfana. Kafin na fara karanta wannan littafi, zan so na ba da tarihin mawallafin littafin a takaice. Wanda ya wallafa littafin shine a Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi. Abubakar Jabir ibn Musa ibn Abdulkadir ibn Jabir al-Jazairi. An haifi wannan malami a wani gari da ake kira da suna garin Liwa a kudancin ƙasar Algeria. Wannan malami an haife shi 1921, shekara ta 1921 miladiya. A yanzu maganan nan da nake yi kenan malamin shi ya yi shekara 100 da haihuwar shi, amma ya riga ya rasu. Wannan malami a wannan gari nasu ya tashi a ƙasar Jazair, Algeria, kuma a wannan gari ya koyi ilimi. A wannan gari ne ya haddace alkur'ani mai girma, sannan a wannan gari ne ya haddace littattafai da dama na koyon harshen larabci da kuma fiqhu akan mazhabar malikiya. Wato shi a Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi a mazhaban shi ta fiqhu ba malike ne. Daga nan ne ya koma garin da ake kira da suna Baskara a nan dai kasar Algeria. A nan ne kuma ya karatu a wurin malaman wannan gari, ilimi da dama, ilimi na nassi, na nakalowa, abin da ya shafi Qur'ani da hadisi da tafsiri da fiqhu da sauransu, da kuma al'ulumul aqaliyya, abin da ya shafi ilimin mantiki da ilmul kalam da ilmul tauhid da sauransu, wanda duka waɗannan ya sanya malam ya cancanci a ɗauke shi karantarwa a ɗaya daga cikin makarantun wannan gari tun yana ƙasarsu na Algeria. Malam ya fara karantarwa bayan ya karatu a wurin malaman shi tun a ƙasar Algeria. Daga baya
Malam Abubakar Jabir Aljazairi ya yi ƙaura da shi da mutanen gidan shi suka yi hijira suka tafi suka zauna a madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan madina ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Abubakar Jabir Aljazairi ya fara bibiyan malaman da suke karantarwa a karatuttukan da kuke gani ana yi a cikin masallacin Madina har yau. To Malam Abubakar Jabir Aljazairi ɗaya ne daga cikin ɗaliban irin waɗannan makarantu. A nan ne wurin ya samu ilimi a wurin malaman Madina, kuma ya samu ijaza daga ainihin cibiyar a kula da alƙalanci na garin Makka. A nan ne aka ba shi daman ya dinga karantarwa a masallacin Madina. Don haka ya kasance a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi yana da halka musamman a masallacin Madina, inda yake karantar da tafsirin Alƙur'ani da hadisi da kuma sauran ilimi, wanda alhamdulillahi ni ma da nake muku magana Allah ya azurta ni na samu halartar ɗaya daga cikin majalis na wannan malami a masallacin Madina. Na gan shi da idona kuma na zauna a gaban shi ya karantar da mu. Wannan bawan Allah ya yi aiki a matsayin malamin makaranta a cikin makarantu a nan Madina, kuma ya karantar a Darul Hadis da ke Madina a yayin da aka buɗe Jami'atul Islamiyya a shekara ta 1380 miladiya, wato wuraren 1960 kenan. Wuraren 1960 da aka buɗe wannan makaranta ta Jami'atul Islamiyya. Wannan malami Abubakar Jabir Aljazairi yana ɗaya daga cikin malaman da suka fara karantarwa a Aljami'atul Islamiyya, kuma a nan yake har na tsawon shekara 26 yana karantarwa a Jami'atul Islamiyya, har aka yi mai ritaya, ko kuma yi ritaya a shekara ta 1406 hijiriya, wanda yake daidai da 1986 wannan malami ya yi ritaya daga karantarwa a jami'a. Wannan malami na ɗaya daga cikin malaman da suke da nishaɗi matuƙa a wannan zamani namu, kuma ya yi da'awa a ƙasashe da dama inda ya kai ziyara. Sannan kuma a daidai lokacin da aka rubuta wannan tarihi, a lokacin malam yana nan da ran shi yana karantarwa, amma daga baya kutankwacin abin da la'alla biyu shekara 2 zuwa 3 ba, Allah ya yi wa malamin nan rasuwa. Don haka a Sheikh Jabir Aljazairi lokacin da ya rasu yana da shekara 90 da wani abu a duniya, shekaran shi 100 babu wani abu. Allah ya mai rasuwa, Allah ya yi wa rayuwar shi albarka matuka, kuma ya wallafa littattafai da dama. Da akwai risala wanda ya tura zuwa ga Jazair, har risala 23. Da akwai littafin Minhajul Muslim wanda shi wannan malamin shine ya wallafa shi. Akwai littafin Aqidatul Mu'min, ita ma wannan malami ya wallafa. Da akwai littafin Aisarut Tafasir volume 4, wannan malamin ya wallafa. Akwai littafin Al-Mar'atul Muslima, wannan malami ya wallafa. Akwai littafin Ad-Dawlatul Islamiyya, wannan malami shi ya wallafa. Akwai littafin Ad-Daruriyatul Fiqhiyya, shi littafin Ad-Daruriyatul Fiqhiyya wato fiqhu ne akan mazhabar Malikiyya, wanda wannan malami ya wallafa. Akwai kuma wannan littafi da ke gabanmu, Hadal Habib Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya muhib. Akwai kuma littafin Kamalul Umma fi Salahi Aqidatiha, wanda wannan malami ya wallafa. Akwai littafin Ha'ula'i Humul Yahud. Akwai kuma littafin At-Tasawwuf ya Ibadallah, da dai sauran littattafai da dama wanda wannan malami ya wallafa a cikin rayuwar nan tashi mai tarin albarka, har yi tsawon shekaru 90 da wani abu a duniya kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran shi. A yau gashi cikin ikon Allah mun ɗauko wannan littafi na Shahadal Habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya muhib. Wato wannan littafi yana nuna maka wannan shine masoyinmu, ma'anan sunan littafin kenan, Hadal Habib, wannan shine masoyinmu.
wato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.